For more videos and audio, subscribe to Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Amarya ki taso ga angon kidan, amarya ki taso Maryama, zo Maryama, amarya ki taso Maryama, amarya ki taso Maryama ga angon kidan. Diniyarima, diniyarima, diniyarima. Auren soyayya, auren soyayya. Maryama, diniyarima. Da farko na sa sunan Allah wanda yake mini komai, shi ne yayi min baiwar waka na gode mini maimai. Sannan salatin nan Abdullah ya fiye mini komai, roƙo nake yi sarki Allah cikin rai da ɗa mini soyayya. Maryama, diniyarima. Kamar ko da yaushe na saba ina batu na kan soyayya, har yau ina nan akan turba, kira nake yi ba ja baya. Soyayya cikin ta akwai riba, Maryam da Dini sun hau hanya, ku sanya a rai bautar Allah, shi za ku yau da soyayya. Maryama, diniyarima. Ina kyakkita so Maryama, zan faɗa miki kin ji, kin dace da ango mai himma, baya kaɗa miki hanji. Ina shaida shi da kyakkyawan hali, ko ba gare ni ba kin ji, na san zai kwatanto adalci, ki tallafe shi Maryama. Maryama, diniyarima. Na girmama sunan Maryama dan na gwada kuma na ji, fagen biyayya akwai ta da himma, ba ta bada min yaji. Ta rairaya ta sannu a sannu take ta yi ta makar ƙurji, gare ki yau ga satar amsa ki yau gurin diniyarima. Maryama, diniyarima. Zo mu zauna zo mu saba zaman tare, wallahi sai kun jure, babu ɓoye-ɓoye kun zamo ɗaya yanzu tun da kun yo aure, da junan ku sai kun yo haƙuri, in kun yi to kun more. Ya Allah ya sa muku albarka, ƙarshen ku ya zama aljanna. Domin samun sababbin audios da videos, ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel.